method, kuma sannan za mu yi bayani akan key level, sannan mu yi bayani akan bearish trend line strike ko kuma bullish trend line strike. Yawwa. So, first abin da ya kamata mu fara yi, za mu fara yi ne akan karatu akan key level. Da yawa wasu suna faɗuwa a ɓangaren key level. A hankali insha Allahu za a fahimci me za ka gani a key level. Duk da wasu mun yi bayani, mun yi karatu, amma wasu kuma a sannu za mu zo kan karatun da za ka fahimci menene za ka gani a key level, ka tabbatar za ka yi trading a wannan gurin. Abin da ya kamata ka fara dubawa shine a key level, na ce za ka fara duba momentum, sannan multiple turning point na market. Yawwa, sannan ka duba long candle. Yawwa, mara buzu. First idan ka zo ka fara dubawa, yanzu ga shi nan muna da key level. Nan muna da turning point na market a nan gurin. Idan aka lura, muna da turning point na market nan za mu haɗa shi tun da duka zone ɗin ne. Duka zone ɗin ne ga shi. Market ta juya a nan, ta retesting a nan gurin, ta juya, ta retesting. Sannan market da ta breaking kaga ta ƙara juyawa a nan gurin da ta retesting ɗin zone ɗin, an samu continuation candle. To wannan zone ɗin kana buƙatar duk lokacin da market ta zo ma nan gurin, sai candle ya kulle ma a last wannan zone ɗin, sannan ka juya da sellers, ka juya da buyers. An gani? So idan ko bai kulle ma ba, kaga bayan da za ka gane cewa wannan strong key level ne. Tunda nan kana da consolidation, nan kana da menene respecting area, market ɗinka ta respecting ɗin gurin, an samu engulfing a retracement, market ta juya off. So dole next candle sai ya zo ma ya kulle ma a key level ɗinka. An gani? A jikin key level ɗinka, sannan kake suspecting buyers su shiga. Ka gani? So a lokacin da ka zo market ɗinka ta zo nan gurin, sai ta juya a nan gurin, buyers sai suka juya a nan, suka shiga off. To kaga key level ɗinka ya ɗan koma menene, ya koma off kaɗan. To kana suspecting market ɗinka duk lokacin da ta dawo, in candle har ya iya kulle ma a jikin wannan key level ɗin, so buyers za su iya shiga. In har ya breaking kaɗan, to za ka jira shi sai ya kulle ma a key level, kaga rejection. Ma'ana ka rejection, ana so candle yana taɓa ma jikin key level haka. Yana sauka a jikin, yana buɗe a jikin key level, a pushing nashi up. Ya ƙara dawowa ya taɓa, a pushing nashi up. To lokacin da zai dawo na uku, shine kake da damar da za ka shiga trading a wannan key level ɗin. Yawwa. So na ce me za ka fara dubawa next? 2 to 3 turning point na market. Yanzu ka ga nan gurin, idan ka lissafa, idan har nan gurin, ga shi wannan key level, a ce market ɗinka ta juya a nan gurin, kaga ka samu 1 turning point na market. Ta ƙara dawowa nan gurin haka, ta juya, ka samu 2 turning point na market. Ta ƙara dawowa haka. Lokacin da ta dawo na ukun nan, kaga kana da multiple turning point na market haka a nan gurin. Misali, tunda ka ga nan gurin ba ta ƙarasa ba, amma a ce ta ƙarasa ɗin, ka kana da 2. Lokacin da ta dawo nan gurin, kana da damar da za ka shiga trade da buyers. So wannan shine yanda ake neman confirmation na strong key level market ɗinka ta juya. To next candle fa, idan kana so ka gane cewa, ya zama cewa market buyers sun shiga da ƙarfi a gurin, an samu menene, an samu mara buzu. Market ɗinka, abu na biyu kenan da za ka gane cewa mun yi na ɗaya muka ce 2 to 3 turning point na market, sai menene, sai na biyu mara buzu. Ya zama cewa market ɗinka daga cikin key level ɗin ta tashi da dogon candle, ko da sau ɗaya ne. An gane? Ta tashi da dogon candle ko da sau ɗaya ne, ya zama ta tashi da strong buyers kenan. Yawwa. Na biyu, abu na uku, ya zama cewa market ɗinka an samu momentum. Shi ma kuma momentum ana nufin dogon candle ne. Dogon candle ko kuma candle na buyers da yawa. Duka za ka iya kiransu momentum. A samu candle 1, 2, 3 har 4 daga cikin key level sun tashi. Ma'ana ka samu dogon candle guda ɗaya a turning point na market, sannan ka zo ka samu candle fiye da 1 zuwa 2 zuwa 3 daga cikin key level ɗin sun tashi. Wannan shi ake kira da momentum.
So wannan key level ɗin abu ukun nan su ne za su haɗa ma ka tabbatar cewa wannan strong key level ne. Yawwa. To kuma meye za ka tabbatar da cewa market ɗinka za ta yi respecting ɗin key level ko kuma ba za ta yi respecting ɗin key level ba. Misali, market ɗinka kana da turning point na market a nan gurin. Misali nan key level ne. Nan key level ne. Market ɗinka ta zo ta taɓa sau ɗaya, ta koma ta taɓa sau ɗaya. To market ɗinka da ta koma ta je ta yi yawo ta dawo haka, ta gangaro da sellers. Da ta gangaro da sellers tana zuwa ta taɓa key level ɗin. Da ta taɓa key level, candle sai ya zo ya ƙare ma a daidai key level ɗin. Sai buyers suka shiga candle ɗaya. An gani? To wannan tahowar da market ta ma da strong sellers, candle guda ɗaya ba zai confirmation ma juyawan candle ba. An gane? Zai zama menene? Zai zama continuation. Market ɗinka ta juya ma da green candle guda ɗaya, sannan sellers continuation da market. Sellers su shiga market ɗin a ci gaba da tafiya down. Idan kuka lura yawanci abin da market ɗin take yi kenan. Idan kuka kula ga sellers sun gangaro da market very strong. Kun gani me ya faru? One candle buyers, sellers sun shiga. An gani? To duk lokacin da market ta taho down direction, very down, very strong down. So candle ɗaya baya juya ma market. Zai zama continuation. In dai candle sun kai 4, 5, sun kai 8 suka gangaro ma ko 10 wani abu haka ko 9 suka gangaro ma da sellers, to candle guda ɗaya ba za ka samu green guda ɗaya sai ka ce kuma wai market ɗinka ta juya immediately wai don key level ne. Dole sai ka jira confirmation na tabbatar da cewa market ɗinka ta juya wannan zone ɗin. Yawwa. So mu dawo maganan Fimba trading method. Insha Allah bari mu je mu duba mu gani. Shi Fimba na ce maku ya fi aiki a ranging market. Ya fi aiki menene? A ranging market. Bari mu gani nan gashi mun samu Fimba amma dai time ya riga ya ƙure. Da mun yi trade a nan gurin duk da muna kusa da key level. Yes, bari mu je mu duba wani gurin. So kun ga irin wannan trend ɗin. Irin wannan trend ɗin nake muku misali ɗazu. Nan gurin ba za ka zo ka ce irin wannan trend ɗin ka zo don key level ne nan gurin. Ka ga nan gurin resistance ne. Market ɗinka ta taho haka. Ka samu one red candle ka ce kuma market ɗinka wai ta dawo down direction. Ba zai yiwu ba. Saboda me? Saboda wannan trend ne na buyers. Dole sai ka jira market ɗinka. Yanzu kamar nan gurin da aka samu wannan one turning point na market. Ga nan market ta zo ta juya. Sai market ɗinka ta zo nan gurin. Sannan ka tabbatar market ɗinka ta dawo down direction. Sai ta sweep wannan low ɗin. An samu abin nan? Phase reversal pattern. 2 reversal pattern. To sai market ɗinka ta dawo nan gurin ta breaking ɗin wannan support ɗin. Sannan ka tabbatar market ɗinka ta dawo down direction. Idan har bata breaking ba to za ta iya komawa off. Haka.